Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwanmu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. Long time ban yi bidiyo a wannan channel ɗin nawa ba, amma yanzu insha Allah zan na bidiyo dai sometimes ina ɗaurawa, saboda wani lokaci ina sungulla ne ga yanayin yadda abubuwan yake. Kana sungulla a physical kuma ga shi online ɗin ma kullum dai in ka buɗe datan wayanka kullum kana kan sungulla da yin wasu abubuwa daban. Amma insha Allah zan na ɗan taɓa mana bidiyoyi akan wasu abun da ya kamata a yi da kuma wasu abun da za ka yi ka samu kuɗi da wasu hanyoyi da mai amfani. A cikin wannan bidiyon ba komai zan nuna mana ba face hanyar da za ka yi ka saida dog naka, wato dogs naka ranar launching. Ka saida dog naka ranar launching, ana launching a lokacin da aka yi launching ka sayar ba tare da an samu matsala ko kuma ka je gurin wani ya koya ma ko kuma ya nuna ma ba. Idan har ka saya ka nutsu ka kalli wannan bidiyon insha Allah ba za a samu kowane irin matsala ba. Kawai ana buƙatar ka nutsu ka kalli wannan bidiyon ne. Da yawanmu ba mu iya yadda ake saida dogs, yadda za ka iya saida abu ba exchanger da zarar an yi launching. Akwai exchangers guda 3 a cikin wannan bidiyon wanda zai nuna muku yadda za ku siyar da kowane irin abu a ciki, da kowane irin abu ba wai sai iya dog ba ma, kowane irin abu ne aka baka wani coin ko token za ka iya saida shi. Na farko zan nuna mana yadda za ka sayar da abu a cikin Bybit, za ka saida dog naka a cikin Bybit. Na biyu zan nuna mana yadda za ka sayar da dog naka a cikin Bitget. Na uku zan nuna mana yadda za ka sayar da dogs naka a cikin Binance. Amma bari in fara nuna muku ta Bybit saboda shi ya fi wahala kuma ya fi rikitar da mutane kuma ya fi jawo mutane da yawa asara. Amma bari in nuna muku step by step yadda za ku siyar har ku cire dala, har ku bar dalolin ku cikin wallet. Kuma insha Allah next video na zan yi ne akan yadda za a yi ku cire dala daga exchanger ku zuwa account number ku zuwa bankin ku, wato P2P kenan. Yanzu dai zan nuna muku ne yadda za ku yi trading nashi a ranar launching. ‘Yan uwa kada ku manta da yi mana subscribe idan har wannan ne farkon zuwan ku wannan channel ɗin. Idan har kuma kun riga da kun mana subscribe kada ku manta da yi mana liking da rubuta ra'ayinku a comment section da sharing na wannan bidiyon. Mu je mu nuna muku yadda za ku yi trade na dogs naku ranar launching. Abu na farko bayan ka buɗe Bybit naka, wato bayan ka buɗe exchanger ka na Bybit, idan har an tura maka dogs naka kafin ranar launching, za ka zo nan gurin da aka rubuta access, sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta access, sai ka zo nan gurin da aka rubuta funding. A cikin funding ɗin nan za ka kalli wannan dogs da aka tura maka a ranar launching. A cikin wannan funding ɗin za ka kalli dogs da aka tura maka a ranar launching, ko kuma ka zo nan gurin ka yi searching, for example mu sa dogs. Kamar yadda kuke gani gashi nan a nan gurin. Yanzu ba a tura mana ba, amma da zarar an tura ma za ka kalli amount da aka tura maka na dogs ɗin, za ka kalli amount ɗin da aka tura maka na dogs ɗin. Ranar launch, ranar da aka tura maka kenan. Ka tabbatar da ka komar da shi kan kamar yanzu ka taɓa kan dogs ɗin kamar haka. Da zarar ka taɓa, idan an tura ma kenan, wannan yana maka bayani idan an tura ma ne. Kamar yadda kuke gani yanzu ba a tura ba, da zarar ka taɓa bayan an tura maka ranar launching, kafin a launching sai ka taɓa kan wannan abun duka za ka yi shi ne kafin a launching, sai ka zo ka taɓa kan transfer ɗin nan. Da zarar ka taɓa kan transfer ɗin nan za ka zo nan gurin. Kamar yadda kuke gani gashi nan rubuta from wani trade account gashi nan to funding, sai ka yi danna shi haka ya canju, wato ya koma daga funding zuwa wani trade account. Ka tabbatar da daga funding baya kan funding. Idan an tura ma kan funding za ka gani, amma sai ka komar da shi kan trading account naka. For example sai ka sa amount da kake so haka, for example sai ka sa max, ka taɓa max ɗin nan ma shi kenan za a sa maka gabaki ɗaya, sai ka taɓa confirm. Da zarar ka taɓa kan confirm, direct wannan dogs ɗin zai koma gurin trading account naka. Amma idan yana funding ba kai sa kai trading nashi ba, kar a zo a lokacin launching ka je gurin trading ka kalli dogs naka ba, ka tabbatar da ka komar da shi. Sai abu na biyu shine za mu je mu nuna muku yadda za ku yi trading nashi. Da yawan mutane ana samun matsala a nan, kamar yadda kuke gani Bybit a nan, ku kula sosai ƙasan nan Bybit akwai home, akwai marketer, akwai market, akwai derivative, akwai spot. Ku tabbatar da ba derivative ɗin nan kuka taɓa ba, domin wannan future trade ne. Za ka iya danna sell a future trade, gabaki ɗaya liquidation naka
kuɗin ka ya ƙare ko kuma kuɗin ka ya kone ko kai wani asara sosai. Nan gurin zaka zo gurin da aka rubuta sport ɗin nan sai ka taɓa gun da aka rubuta sport ɗin nan, da zaran ka zo gun da aka rubuta sport ɗin nan kamar haka za a buɗe ma shi. So sai ka zo nan gurin da aka sa not flash USDT nan sai ka taɓa gurin kamar haka, sai ka zo nan gurin sai kai searching na docs a lokacin launching. Yanzu bara mu same sa ko mun same sa nan yanzu ba buɗe mana trading nashi ba, kamar yadda kuke gani gashi da ga docs ne wannan gabaki ɗaya. So ga docs ne wannan gabaki ɗaya babu docs ɗin kenan ba kawo shi ba. So amma ranar launching za a kawo shi. Bari mu baku misali, da zaran kun taɓa docs kamar hakan nan, so ku kula sosai kamar yadda gani ga wannan doc ne na sa, amma bari mu yi example da docs. Kamar yadda gani ga docs USDT a kasan shi akwai spot, a kasan su akwai spot, amma kamar yadda gani a nan kuma an rubuta USDT potential wannan na future trade ne, amma a kasan shi za ku kalli spot. Idan an sake ainihin docs zai iya zuwa ya zo guda biyu. Ku kula sosai doc naku ya kasance kasan shi na spot trade ne, kar ku taba wannan. Idan kun taba wannan fa zai komar da ku kan future trade ne, sai ku taba kan shi kamar haka misali kenan. So sai ku zo nan gurin da aka rubuta sell din nan, sai ku taba gurin da aka rubuta sell. So za ku kalli amount in doc naku kenan wanda kuke da shi, doc naku da aka tura muku kenan. So kamar yadda nuna muku da yadda za ku komar da shi gurin trade kenan. So sai ku zo nan gurin limit din nan sai ku taba shi kamar haka, gurin limit din nan sai ku taba shi ya koma market kafin kenan ya koma market. Da zaran ya koma market sai ku kure shi max hakan nan, ku kai shi 100%, wato gabaki ɗaya za ku siyar kenan. Da zaran kun kure shi kawai za ku taba kan sell din nan, za a kawo muku wani confirmation, kawai sai ku taba kan confirm, shi kenan gabaki ɗaya kun siyar. Amma idan yana kan limit din nan ba zai siyar muku a lokacin ba, sai wannan price din ya je limit din da aka saka a nan gurin. So amma idan yana kan market din nan a lokacin zaka sai da abun ka ba tare da wani matsala ba. Yan uwa masu Bybit wanda suka tura kayan su a Bybit a kula sosai domin trading a Bybit na spot trade akwai hatsari, domin za a iya kai ka wajen future ma, kai ka je trading na spot amma a kai ka wajen future ka kora kuɗin ka. So kamar yadda kuke gani, so wannan shine hanyar da zaka yi trading na wannan dalolin, wannan doc din da aka baka. Sannan zaka iya zuwa gurin access din nan kuma sai ka kalla nawa ka samu, dala nawa ka samu a nan, sai ka zo kai transfer din dalan da ka samu a nan gurin, kai tsaye zai koma cikin wannan naka kenan, kai tsaye zai koma cikin funding account naka. Zaka yi transfer na shi zuwa funding account naka kai tsaye sai ka cire shi daga lokaci. To wannan shine yadda ake trading a cikin Bybit kenan, wannan shine hanyar da ake trading a cikin Bybit. Mu je nuna muku yadda ake trading a cikin Bitget da kuma cikin Bybit. Gani wannan direct a cikin Bybit, cikin Bitget na shiga. So da zaran ka bude Bitget naka kamar haka, shi din ma sai ka zo gurin access din nan, sai ka taba gurin access. To da zaran ka taba gurin access din nan, so zaka yi kasa sai ka zo gurin da aka rubuta sunan ma ake cewa gurin da aka rubuta funding. Da zaran ka taba gurin da aka rubuta funding kamar haka, za ka kalli doc naka da aka tura maka, docs naka kenan. Zaka iya zuwa kuma kai searching din docs kamar haka, kamar yadda kake gani su ba su kawo shi ba, amma za ka kalli available docs naka da aka tura ma a nan gurin. Da zaran tura ma available docs naka sai ka zo nan gurin trading din nan gurin su kam idan ka taba gurin trade din nan direct gurin support trade za ka kai ka. Da zaran kai ka gurin support trade sai ka zo nan gurin da aka rubuta ava coin din nan da slash USDT nan, sai ka taba gurin. Da zaran ka taba gurin sai ka zo kai searching din docs kamar haka. Da zaran ka yi searching din docs za ka kawo ma docs din kamar yadda kuke gani docs. Da zaran kawo ma docs din sai ka taba kan shi. So amma yanzu zan baku misali ne da wani token daban kamar docs din nan kamar haka. Da zaran ka taba shi kamar haka, so kamar yadda kuke gani ku kula sosai, shi kuma a nan gurin na wannan na Bitget kuma sai ku zo nan gurin ku taba gurin da aka rubuta sell din nan. Da zaran kun da aka rubuta ku sell din nan, zan za ku ga available doc naku da yake wallet naku wanda za ku iya siyarwa, wanda za ka tura muke kenan. Idan ku kalli zero za ku iya zuwa nan ku yi adding, for example sai ku transfer
ku taɓa nan gurin transfer ɗin nan, idan kun taɓa kan gurin transfer ɗin nan so sai ku dan bashi lokaci kamar yadda kuka gani za ku taɓa shi kamar yadda kuka gani za ku iya zuwa nan ku zaɓi funding account, daga funding zuwa sport naku sai ku danna all gabaki ɗaya kenan gabaki ɗaya daga funding, da zaran an tura muku a funding sai ku maida shi sport, da zaran kun maida shi sport shikenan kai tsaye za ku danna kan confirm shikenan zai koma amount ɗin gabaki ɗaya zai koma kan sport, sai ku yi baya sai ku zo nan ku tabbatar da nan ma kun komar da shi market, da zaran kun komar da shi market sai ku kure shi 100 ɗin nan kawai sai ku danna sell ɗin nan sai ku confirming nashi kai tsaye ba tare da an samu matsala ba, da za a siyar muku sannan ku kalli dalilin ku a cikin access naku. So amma ku tabbatar da idan an tura muku daga funding ɗin nan ku zo ku mai da shi a cikin sport ɗin naku, idan an tura muku a funding ku mai da shi cikin sport, saboda cikin sport ne za ku yi trading nashi, sannan ku tabbatar da yana kan market domin in limit ne a lokacin ba zai siyar ba so zai jira sai ya kai wannan limit ɗin da aka sa, amma in market ne kuma a lokacin price in market ɗin za a siyar maka ba tare da ka samu wani matsala ba. So wannan shine yadda ake trading a cikin Bitget. Mu je nuna muku yadda ake trading a cikin Binance kuma. Sanya mu na ƙarshe wato Binance. So abinda zaka fara idan ka bude Binance haka kamar harka zaka zo ka taba gunda ka rubuta wallet ɗin shi din ma, so zaka zo ka taba gunda ka rubuta wallet, gayan ya bude ma sai ka duba nan gurin da ka rubuta funding sai ka taba shi, sai ka taba gurin transfer ɗin nan, da zaran ka taba gurin transfer ɗin nan so sai ka zo ka bar shi funding to spot ɗin nan, sai ka zo nan gurin da ka rubuta coin ɗin nan sai ka taba haka sai ka dan bashi lokaci zai yi searching so yanayin network ne, so I think network ɗin babu kyau, so amma dai ban san me yasa ba ina jin network ɗin ne babu kyau. So bayan dai kai kan ka taba nan zaka zaɓi docs, yanzu hakan nan ba kawo shi ba amma ka zaɓi docs, ko idan an tura maka shi idan har ka bude nan gurin zaka samu a rubuta ma docs ko kuma ka rubuta docs, da zaran ka ga amount ɗin da kake da shi sai ka zo nan sai ka zaɓi guda nawa kake son ka tura, kawai sai ka taba max kamar haka sai ka taba confirm transfer, bayan ka taba confirm transfer kai tsaye zai tafi gurin spot trade naka, to sai ka koma baya haka sai ka dawo gunda aka rubuta trade hakan nan sai ka taba nan gurin kamar haka, so sai ka zo nan gurin, so bari mu dan bashi lokaci, network ɗin babu kyau sosai. Okay, so bayan ka taba shi kamar haka sai ka zo nan gurin sai ka danna gurin da aka rubuta USDT Doge/USDT nan sai ka zo nan gurin kamar yadda gani yana nuna mana network namu ba kyau sosai, sai ka zo nan gurin sai ka zaɓi docs, so amma yanzu haka babu docs, inda zaran ka sa docs sai ka taba kan shi kamar haka, lokacin zai kasance yana countdown ne, da zaran an bude launching nashi kawai sai ka taba nan gurin da ka rubuta limit ɗin nan ka komar da shi market, ka komar da shi cancel ɗin nan, da zaran ka komar da shi cancel gashi nan gurin ka tabbatar da yana market, a nan za a ce ma ka sa amount na docs ɗin da kake son ka siyar, sai ka sa max ko kuma ka sa 75%, duk yadda dai kake so, in gabaki ɗaya kake so ka siyar sai ka taba kan max ɗin nan, so za ka kalli dog naka a nan gurin wanda ka tura shi zuwa spot wallet ɗin nan daga can funding kenan, kawai sai ka taba cancel, da zaran ka taba cancel za ka koma inda za ka confirm, sai kai confirm kai tsaye zai koma cikin access naka a nan gurin kenan gurin wallet naka, kai tsaye sai ka komar da shi funding, in kana so sai ka cire shi ka komar da shi wani exchange ka je ka siyar kai tsaye ba tare da wani matsala ba, amma ka tabbatar kafin a fara listening ka tabbatar da wannan ka komar da shi daga funding zuwa spot, idan ka bar shi a funding ba za ka kalle shi a nan gurin ba amma idan har yana kan spot to za ka kalle shi a nan gurin kai trading nashi lafiya lau lokacin launching. Wannan abubuwan transfer ɗin da za ku yi nan duka kafin launching ne, bayan an launching kan kawai ku tabbatar da kun komar da kasuwan zuwa market, sannan kun sa max ɗin da za ku siyar, so da zaran kun sa dai shikenan za ku siyar da shi kai tsaye ba tare da wani matsala ba. A kula sosai lokacin da aka tura maka ka tura shi daga funding ɗin nan zuwa spot ɗin nan ne zai baka daman ka saida shi ba tare da an samu matsala ba. Dan uwa kada ku manta da subscribe din da like na wannan bidiyon idan har ya burge ku.